الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا warzuqna ijtinaba yau muna 14 ga watan Jumada Thaniya hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 17 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan sharhi na nuniya wanda yau za mu yi magana kan abin da shekul allama wato ibn salihul fauzan ko allama salihu ibn fauzan hafizahullah yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. yace wa ba'd, malam yace bayan haka فهذه المقدمة من شيخ الإسلام wannan muqaddima da muke karantawa wato daga Sheikhul Islam da bayanan da ke ciki yace wato rahimahullahu ta'ala yace muqaddimatun jamila wato muqaddima ce mai kyau yubayyinu fiha ghardahu min hadhihi al-manzuma at-tawila wato annuniya wanda ciki malam yake bayyana mana manufarsa ko dalilin da ya sa ya yi wannan nuniya wanda littafi ne mai kyau. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, shi Ibnul Qayyim din nan kamar yadda kuka sani atahu Allahu ilman ghaziran, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ilmi mai yawa, Allah ya bashi fahimta mai yawa, wa ila janibi dhalika atahu husna ta'bir. Bayan haka nan kuma Allah ya bashi kyakkyawan bayani yadda zai bayani ya fahimtar da mutane abin da ya kamata su fahimta. Allahumma illa ko dai wanda bai ba abin muhimmanci ba ko kuma wanda kwata-kwata Allah bai sa zai samu rabo ba kan abin. Amma in ba haka ba bayanai ne waɗanda kuma labudda minha dole mutum ya san su game da waɗannan abubuwa. Abubuwan da ake bayani a cikin littafin nan ba fa abubuwa ba ne waɗanda in mutum ya ga dama zai yi ko in ya ga dama zai fahimta ba, abu ne wanda yake lazim dole ne sai mutum ya yi, sai dai kowa da gwargwadon kuma fahimtar da zai iya fahimta ga abu. Lokacin da aka je makaranta aka karantar da wani abu na ilmi sai ya kasance fahimtar ka bata kamo ta wani ba, wannan kuma abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi fahimta na ilimi ko samun abun nan wata kyauta ce ta Allah, yana ba kowa gwargwadon kasan da ya ga dama. Na haka kenan idan ka je ka nema sai ya kasance ga wasu abubuwa da wani ya fi ka fahimta, kai baka fahimce su ba, ana son ka fahimce su amma Allah bai buɗa ma ka samu ka fahimta ba, to ba za a kama ka da laifin abin da baka fahimta ba irin waɗannan abubuwa. Amma mutum ya yi abin rikonsa kai na kashi ya ƙi zuwa a matsayin bai dame shi ba saboda kawai yana ganin abin ba muhimmanci ba ne yake da shi, to nan ne matsala take. Ina fata an gane. Ma mutumin da ya iya ƙoƙarinsa yana so ya fahimci gaskiya, ya iya ƙoƙarinsa yana so ya fahimci daidai, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kaso amma na wani ya fi na wani, to wannan fadlullahi ne yutihi man yasha. Da haka ba za a zargi mutum ba irin wannan. Amma wanda zai ki zuwa yana ganin ba sai yayi ba, ko har su zauna cikin unguwa, mutum zai iya zama kan layi ya kwashe awa ɗaya ko ya kwashe awa biyu yana hira yana dariya, wanda gaskiyan magana inda mutum zai tunani ko yana tunanin inda aka nufa ba wanda zai bata waɗannan awoyin a banza kawai kan layi yana hira yana labari kuma bai jin damuwa. Har ma hasali kuma sai koma yana ma waɗanda kuma su suke tafiya ba irin wannan wurin nashi ba, suna zuwa makaranta, suna zuwa su ji Allah ya ce manzon Allah ya ce, sai koma kuma yana masu izgili. Kaga wannan shine mummunan musiba, shi bai ma gane cewa ba daidai yake yi ba. Ana muka karanta hadisi wanda an sha bayani akan shi cewa babu wani mutum ma kharaja ar-rajulu min baitihi yatlabu ilman illa sahala Allahu lahu tariqan ila al-janna. Babu wani mutum wanda zai fita daga gidan shi ko daga inda yake saboda zuwa neman ilimi face Allah ya kore masa wato hanya zuwa aljanna. Sannan wani wurin aka ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, neman ilimi dole ne mutum sai ya je ya koyi ilimin nan. Wani ilimi ake nufi?
shine aka ce ilmun nafi'. Ilmun nafi' labudda minhu. Ilmin rayuwarka kana iya ka taso cikin kuɗi, kana da wadatarka, ai ba dole sai ka je makarantar koyon sana'a ba in ka ga dama, sai dai su ma kuɗin kuma za su ta juya ka a haka din ma, amma ba wannan muke kallo ba. Ilmun nafi' aka ce qala Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ma fahimahu salafu minhuma. Dole ne mutum sai ya nemi wannan. Ka san wani abu da aka ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma abin da magabata suka fahimta da wannan. In ba mu manta ba lokacin da muka yi magana akan wancan littafin tafsirul muslimina ila siratin mustaqim, yanda za a nuna ma musulmai hanya mai kakka wadda in ka hauta ka miƙe bi iznillahi har zuwa aljanna, shine ya kawo waɗannan dalilan. Ya ce daga cikin yanda za a yi mutum ya samu ya tsira, dole ne a ɗora shi akan hanya mai kakka. To hanya mai kakka ba yadda za a yi mutum ya bi ta a daidai har sai ya zo yana neman mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma menene magabata suka fahimta akan wannan. Akan haka suka ba da rayuwarsu suka yi aiki tukuru. To kuwa ba wanda zai bi wata hanyar da zai gyaru in bai bi wannan hanyar ba. Abinda magabatan nan suka gyaru a kai, labudda mu ma sai mun hau kai, ko da ba za mu kamo su ba, amma dole sai mun bi. Wannan al'umma za ta gyaru ne da abin da ta farko ta gyaru. To in ko ba ta bi hanyar ta farkon nan ba, har abada ta gama yawo. Na'am. To ai wannan kaga shi kawai Allah ya kyauta. To shi cewa sai mutum ya tafi wai ya je ya samo to ko zinarin ce zaka saida ta baka koyi saida ba, za su make ka kau. Ko zinari mutum yake saida ba ma wai ya je ya hako ba, in dai zai saida ta to sai ya je yayi bauta wajen wanda suka san yadda take, yadda ake saida ta, sannan zai iya sarrafa ta, shine zai ci riba. In ba haka nan mako ya tsara. Amma mutum ya je ya ɗebo kawai ya ce ya tadda ita tare ya ɗebo, saboda haka yafi wanda suka yi nema suka samu. Ai wannan akaliyat ne, kuma bata ma yi daidai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kawai abin nan ne, kai da ka tafi neman abu ka dai kai ta tonowa ka samu, da wanda ya tadda shi tsibi ya ɗebo a buhu, sai a kwatanta wahala ku iri ɗaya, kuma a kwatanta sanin ku ga abin iri ɗaya. Ai akaliya ce aka kawo ma bata daidai ba wurin, kuskure ne. Sai dai kuma dukan mu kuskure, muna kuskure. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Saboda haka shine kawai. Amma ala abun nan munasab, wannan kiyasi ne ma alfarik tamaman bi tamamin. Da fito ko? Ai ko lokacin da ake magana, ana maganan talabar ilimi, ana maganan magabata, duk dalilin da yasa ake tarjama su ba shine a nuna mana wahalar da suka sha ba wajen neman abun, da yadda suka yi suka tara shi. To mutum ya ce shi bai sha wahala ba, kawai an tara ne ya kwaso. Ai wannan abun kuskure ne wannan magana. Ai kun ya kwaso sai ai bari a hanya. Wa ibn al-qayyim, saboda haka shi wannan wa husnu siyaqil kalam wa tarsif, wannan shi Allah ya bashi jera magana, wa tarsif, wannan tarsifihi, da yanda zai sa shi da kyau da tsari ya tace shi kuma. Fa huwa jama'a baina bida'ati al-ilmi wal fiqh fi ad-din. Dan haka shi Allah ya hada masa, banda kayan da yake da su da yawa na ilimin, yana da su bangarori da yawa, sannan kuma an bashi fahimta ga addinin ne. In yi magana zaka ji ta. Wa bida'atul adabi fil khitabi, sannan kuma gashi aka bashi wani bangaren kuma na adab wajen magana, yana da tsarin yanda za a yi magana na harshe. Fa huwa adibun bari'un, saboda haka malamin adabi ne wanda yake gogagge sosai, ya goge a wannan bangaren ma. Allah ya bashi abubuwa da yawa. Idza takallama ai aukata ba, idan yayi magana ko yayi rubutu. Akhadha alqulub, idan yayi magana ko yayi rubutu. Idza takallama aukata ba, idan yayi magana ko yayi rubutu, to akhadha alquluba, to yakan kama zukata, yadda zukatan za su saurari menene kuma su fahimta. Bi husni ta'birihi, saboda kyakkyawan yanda yake magana da bayani, wa bi husni siyaqihi, da kuma tsarin yanda yake jiro magana. Wa husni ikhtiyarihi lil alfazi, da kuma kyakkyawan yanda yake zaben lafuzza in zai magana. Domin malaman balaga su cewa suka yi, ba wai balaga bane in kana yin wani yare kuma duk yare a haka yake, sai dai kawai mutane ba za su gane abin nan din shi ba. Amma babban abin da ake so ga yare
shine ka isar da saƙon. Kana jin yaren ka isar da saƙon ga masu jin yaren su masu gane tangaram. Idan turanci ne ko hausa ce ko wani yare ne kake magana, ka yi yadda mutane za su gane me kake so ka ce, me kake so su fahimta su gane. Amma dan ka zo gaban mutane kana amfani da manya-manyan kalmomi da ba sa gane abin da kake cewa, kai dai ka yi yare kawai ka tafi, amma ba shi da amfani, ba shi ne balaga ba masu balaga ba wannan su suke so ba. Kai amfani da shi inda ka ga bayani zai zama takaitacce, ka yi takaitacce a daidai wanda kake gani. In kai masu takaitacce za su gane. Inda kuma kake ganin sai ka buɗe bayani a wurin waɗanda sai an buɗa masa bayanin ka riƙa ganewa. Shi yasa ake cewa ko kiran ka akai ka zo gaban mutane kai magana, kawai tsaya ka kalli suwaye a wajen. Idan ka ji irin wanda suke ciki sama ya kamata ka kamo, to sai ka kamo masu sama, don in ka kamo ƙasa tafiyar su ma za su. Idan kuma ka fahimci cewa ƙasa za ka kamo, sai ka kamo sama, su ma waɗannan tafiyar su za su. To kuma wani lokaci sai in ka ga iri ɗaya ne sai su kuma ka haɗa su duka biyu. Ka kamo ƙasan kai magana ka koma sama kai magana, ka kamo ƙasa kai magana ka koma, kaga kowa ka halarce shi. Kamar haka suka ce cikin madarisatul du'ati cewa ko kiran mutane za ka kai masu da'awa ko kai masu abu, to sai ka tsaya ka lura da mastawan mutanen da irin mutanen da kake so kai ma magana. Dan ka yi magana a nan kuma ba dole irin ta in ka je wani wurin za ka maimaita ba, domin za ka lura da yanayin mutanen. In sun canza kai ma canza. Ya fito ko? Shi yasa lokacin da mutum ya gama secondary school, idan ya je A level, idan za a zo sai a ce ga malamin English zai zo, amma shi in ya zo ba English zai ce zai koya muku ba, sai ya ce communication skills zai koya muku yadda za ka yi communicating da mutane. Skills, wannan skills na communication da za ka yi communicating da mutane, ana nuna ma yanzu kai ka fara girma, za ka zo ka shiga wani environment, za ka yi facing challenges, to bari a koya maka communication skills yadda za ka iya communicating da mutane. So communicating din nan ka isar da sako da mafi akwai inda za a zo a ce maka kama yi magana a kalmomi ka su wuce kaza, don a nuna ma yadda za ka matsa magana a wani wuri inda ya kamata ka matse, wani wurin kuma sai ka buɗa ta. To wannan haka yake a ɓangaren larabci. Ba wai balaga shine mutum ya zo ya ta amfani da kalmomin da dole sai ka aje kundin duba kalmomi a kusa da kai ba, duk kalma ka buɗo, duk kalma ka buɗo. In aka samu haka nan, in ba mutum yana da ƙwari a wajen adab ba, to zai yadda littafin ne kawai daga nan ya ce kai wannan littafi ai an faɗi magana da ƙarfi a ciki. Wannan shi yasa da muke karatu lokacin malamanmu suke gaya mana da dama matasa ba sa son karanta rijalu haular rasul, wanda wannan dan misiran ya rubuta, dan kalmomi ya faɗa jamid a ciki masu ƙarfi. So da ɗalibi ya yi an yi maganganu wani lokaci sai ka ga in ya fara karatun littafin sai ga ya kasa kai shi ƙarshe. Ba dole ne ya karanta sabon nan duka ba, saboda dan misira ne malamin ya yi amfani da kalmomi masu ƙarfi sosai a cikin littafin, sosai ya zama na bai burge ɗalibai. Domin yawancin kana ma ɗalibi dole sai ya rika duba kalmomi, kai ma in aka sa ɗalibi ya sa shi gaban ka sai ya baka aiki, domin durar da baka yi nazari ban ba sa'a ba sai ka kasa, sai ka ga wani bakwar kalman da sai ka yi ta kewaye kewaye a kanta. Don haka kaga kai aiki ɗalibin aiki na kai ke kaga wani da kaga shaida ne wanda ya ce shi da ya fara sashi zai fara karanta, da ya duba kawai sai ga da ufa talib wal watalub za a yi wuya gare. Kalmomi yake amfani da su masu ƙarfi sosai, in ba wanda yake da ƙwari a arabiya ba, to yawanci zai ta ganin kalmomi a ciki bai san su ba, sai ya dai ba, to sai zama kai ɗalibin kana aiki kai kana neman aiki. To kaga wannan shi yasa shi ya yi shi a mustawa abun nan ɗinsu ne. To amma ka kalli wanda ya yi, wanda ya zo ya yi wannan, duk da shi wannan ya yi mustawa ne na sanawiya, shi wannan ya yi mustawa am ne ya yi, shi ko wancan da ya wannan ba suna wannan da wannan suwar min hayati sahaba, suwar min hayati tabi'in, kaga shi da yake ya yi shi ne dan yan makaranta ɗaliban ilimi. Na farko ya yi kiyaye wajen amfani da kalmomi bai sa masu wahala ba, inda kuma labudda sai ya sa kalmar wadda ba wata ita kadai ce zai sa a wurin, to sai ya zo ƙasa ya nahar, sai mata nan ba ya ma fassara a ƙasa, ya mata nan ba ya ma fassara a ƙasa, saboda ya san shi ma mai rijal din yayi, amma shi ko yayi ma mai wuyar zai ƙara fassara da ita. Ya ɗauko mai wuya ya zo ya ƙara, kawai sai ga kaman ba wahala, ya ce kawai ai kaza, kawai sai ƙara faɗin wata ƙatuwa kuma ita ma sai ka nemo kalma, ka je wajen asalin ka nemo, wajen kuma ta biyun ma ka nemo.
in ko ka gaba haka ba to sai wanda ya kwari sosai, shi wanda ya kwari ba matsala ba ne zai ta karanta abin shi. To amma in ka zo ɗalibi ya sa shi to sai ka sa shi aiki da yawa saboda karatun zai rike ko kalmomi zai rike ko kundin duba kalmomi, don wanda bai iya sarfo ba kuma bai iya duba kalmomin kuma ma haka nan ka sa shi yanzu ga karatun ga nemo kalmomi kuma ga shi yanzu sai ya koyi sarfu sannan zai iya, saboda in ya je neman kalman bai san asalinta ba kuma bai da za a iya gano ta, sai zo ya ce ma wannan kalman ya duba ta a kundin duba kalmomi har ya gaji bai ganta ba kuma tana nan ma'auninta ne bai sani ba. To kaga karatun ya zama da yawa, shi yasa ɗalibai ba su littafin bai cika burge su ba, ana jin daɗin sunan shi amma fa wajen karatun shi sai an ci kwakwa. To shi yasa ɗalibai wadda ya sa shi ya fara in ya kai wani wuri ya ji kawai wasu sabbai ya samu 10 kawai sai yadda littafin daga nan ba zai bi shi har ƙarshe ba, yan kaɗan ne ko karanta ma mutane kake wata rana sai kaga sun gudu, sai su gudu. To saboda haka sai an zabi abin nan ba, to irin wannan abin to shi kuma ba wani abu bane, ba rashin ilimin ne shi yake da shi da yawa, amma saboda haka yana jin kalmomin kamar ruwa kawai yana zubo su abin da ya dame shi kawai, ba abin da yana ganin ma kanana yayi nan da an matsa mashi ma sai ya matsa gaba. To ka gani ku duba fa Imam Tabari shi fa da ya dauki fa Qur'ani yayi ta rubutu fa da mujalladi 100 wai wannan an sauƙaƙa ma mutane fa kenan, da nawa ne ma yi to yanzu 1000 idan za ka ma aje su. Aka zo aka ce mai shi ya faro tun daga lokacin annabi Adam yana ta magana, to mujalladi 1000 ina za ka kai su? Sau da aka ce mai malam wannan littafin fa nan gaba za a fara sayar da za a yi da shi ma wa zai karanta mujalladi 1000? Ya ce yanzu nan duniya za ta lalace haka shi ne ya takai, to ka je haƙuri ka takaita shi, ya dawo da shi 100. To 100 ne aka kara, yanzu 100 ma sai an abin nan, to yanzu dole sai da aka dawo ma 30. To da an bamma mutane shi ba za su ba ruwansu ba, ya yi ta mamaki yana wani ma ya kuka. Yanzu za a kai al'umman da wannan har zai dame su ba su da yawa. Ba nan nesa ba Dr. Dahiru Mai Gari da ya zo Tufatu Saniyan shi da ya yi ta mujallada ɗirka aka zo aka ce mai wannan littafin ya za a yi, waɗannan mutanen ba sa son karatu. Saboda haka ya dawo da ita karama aka mammatse ta ya zama samari. To ɗaliban da suke zuwa library ma ba za su ma iya ɗaukar littafin su photocopy ba sai su yage shafi. Ka zo kai masu wannan mujallada ya za su yi da shi, in suka buɗe sai su yage shafin kawai. To ni na rasa ko menene da abin nan. Ran nan a masallaci ina zaune kawai wani ya kira ni ya ɗauko min Qur'ani ya ce min malam shi ya rasa wani abu yanzu mutane bi suke masallatai su kuma inda aka karanta Qur'ani aka kai aka sa alama sai su yanke wurin, wani ya raba takardar biyu ya yanke, wani ya yanke ta daga can tushe ya yanko ta. To ni wannan shine ban san ko me ake nema ba, ko wani lakani ne aka ba su kaji ko sai ka tada an yanke, za ka ga kawai an yanke shi. To ni wannan ne na kasa gano ko shi menene shi kuma na to waddan kuma shi a yi wannan kaga ma mun gane to ko shi ma wani abu ne aka ce masa su yi, mu dai mun kasa ganiya. Amma dai yanzu Qur'anai a wurare zaka je ka tara an yanke, wannan dauko shi aka yi na gani, kaji shi ma ya ce su ma masallacin su wani yanke Fatiha wani yanke, duk inda kaga an sa wannan zaren an yi karatu wani ya karanta ya kai inda ya sa zaren nan, to shikenan ya jama wannan wurin yanka, sai kawai sai a yanke shi, a zo a sa wani abu a rede wurin, wani ya raba ayan suran biyu, fejin zai raba biyu, ya yanka ta can tsakiya ya yanko ta ƙasa ya gutsure shi sai ya bar rabi, wani kuma ya sa abin ya yanke shi gaba ɗaya shafin. To da muna ta ji ana maganan ruwan wankan gawa, ruwan wankan abin nan ba da shi wannan abin wanke hannun wanda za a sa hand gloves na wankan gawa, safan da zaren gwada gawa. Shi kan zaren gwada gawa yanzu masifa ne ma, kuɗi ne sosai, in kuma aka baka ba a ga yadda kai da shi in ba a saya ka sai da baka ci duka da daddare. To ruwan gawan yanzu su matan sun ce yanzu yadda matan suke, tunda an gane ba su a yadda su ɗebi ruwan ko wani abu, wata da gangan in ta zauna sai ta saki zananta a cikin ruwan gawan, sai ta saki zananta a ciki da gangan saboda ya jike da ruwan wannan, ya ɗebi ruwan anan, in ta fita sai ta yanke wurin da ya jike. To me ake da shi kuma ba za ku ji ba daga baki na.
kafet ɗin liman kana ganin ba sai da za su yi ba akwai salon da ake adadin salon da ake yi da muku sama sa da ga zo sai dauke to yanzu kafet ɗin liman sai mu kama ɗaya ɓoye namu kenan ai sai zuwan can masallaci za ga sai sa manyan da jumomi wadda ba ta ɗauko za a ɗauka sai an ganta yan ƙanana wai akwai adadi kun ji to wai su manyan sallolin nan wasu wannan kafet kuna magana manyan kafet ƙanana su kafet ƙanana su kuma ɗaukewa ake yi su kuma akwai adadin sallolin da za a yi shi wanda zai ɗauka nan yana ta kirga sallah nawa akai daga nan kawai daga nan ya wub da kafet ɗin ya ɗauke shi ma akwai abin da ake da shi kafet ɗin to kaji ko kuma an ɗauke to ana ɗaukar sosai tun da ji malam bakar kai baka ji ba ko kai ma ka sani to me yasa ba ku faɗi mana mu gaya ma mutane su rika kulle kafet na mun bari ne mata ma akwai jama'an da aka zo aka rasa wanda ta shi aka yi bayan da kan mu na ban ji ba program ɗinka na yau ito amma kaji wannan shi ma yanzu ga ganau shi cewa ya mimbarin ma wani ya hau bisa ya yi kashi cikin mimbari fa inda ake hawa a shigan nan wani ya hau bisa ya yi kashi wanda ya kashi ma an kawo shi wurin can kotun kai kaji ka gano ma to kaji shi ya gama mai kashin an kawo shi wurinsu kotunsu shi ya gama mai kashin kan mimbari fa yake gama ku wani ya hau kan mimbarin can ya kawo kan mimbari ya shige ciki ya kashi duka wannan ba wani abu bane rashin sanin aƙida ne babu tauhidi mutane sun riga sun ɗauki abu sun ƙwallafa su kawai ba za su samu koyo ba za su yi wani abu ba sai ta sun bauɗe daga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala yau mutum ya shiga kan mimbarin liman ya kashi wannan ya ɗauke kafet ɗin liman da yake taka bayan ya kirga sallah ko nawa kenan aka yi sannan ya ɗauke ya tafi da shi kuma ga wancan shi ya ce suna su ma ba su kirgo ma wanda aka ɗauke a sa su ɗauke kawai su nan naɗe shi su tafi da shi saboda wata manufa me suke da shi ba mu sani ba amma mun sani ba za mu faɗi ba ma tun daga nan kana faɗi kuna jin ran nan na gaya maku malaminu daurawa yake cewa gaya mashi fa aka yi ɗalibai suka ɗauko wani magani suka kawo mashi har gida abin nan ɗin shi suka same shi suka ce malam ka karantar da wannan sharrin wannan maganin yanzu shi ake ɗiba cikin syringe ake tatsa shi ana sa cikin abin sha ana sa ma yara mata duk wanda aka fesa mata wannan abin ko a tsire ko a drinks ko a lemu ko a waye aka dan fesa shi shikenan nan sai ta yi zina da ya zo yana faɗin illar abin don ku lura da masifan da ya kama faɗin masifan to mata masu kwaɗayi ku kiyayi kaza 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 ya ce wasu su ba abin da ya dame su abin da suke ta rubutowa ya taimake su ya gaya masa sunan maganin kana ganin don su kiyaye maganin ne don in sun ganshi su ce kada a yi amfani da shi me yasa suke son maganin ta su masu yi kaga ba tsoron me ake son abin ake ba kawai mutane abin da suke kallo su ma ya za a yi mato su yi to yanzu nan wani aka ce mai ga wannan abun na gawa ga yadda ake da shi ga abin da suka ce suna amfani da shi ita wannan dardu mai ga yadda ake wanda ya shiga ya kashi ga dalili shi ma gobe kawai sai ya samu ko wani masallacin ya kima kashi saboda ya samu wannan abu ba wai zai tunanin laifin da wancan din yayi ne da yin abun ba shi ma zai ji abin da ta dama wannan shi kan ya kai wani gari kai nisa ka ban mu nan kaga daga nan shi ma kawai sai ya tunanin shi ma ya ma za a yayi ya samu abin ba wai ya tare ko ya ji abu ba shikenan to kaga ra'ayi shiru Allah ka ba mu mafita ta haka abin nan ne ko wani abin nan ne sai ga wani ya rubuto yana tambayin ka an taɓa magana ana magana sihirut tafrik aka ce ga yadda suke su sauko a tarugu su dauko su sa a cikin wani abu su dauko kaza su karanta su juya sura kaza su juya ta su sa ga yadda za su yi su zo in sun zo wannan abin sai su yi masa wannan ta budaddan nan ta wa kuke ce bata ta guje kato ta kuriya ya karama ce katuwan nan ta hami
akwai kwakuri ina katuwan nan da ake mai kaman kumsa yau to mai dan abun nan saba a yi haka wanda in ka zo katuwan nan to ita to sai su yi ta a ciki su buɗa ta sai su zo cikin kaman hatimi sai su yi shi mai kaman hatimi su shiga ciki su rubuta abin da za su rubuta bayan sun hada sai su kai su je su samu inda hanya ta rabu inda aka sa hanya inda hanya ta yanka da inda T junction din nan daki da inda T junction yake to zaka tarar da abubuwa da safe a wurin da yawa ka tarar da tasa a wurin aje da wani abu a ciki ko da wani menene a ciki ko da wata tantabara a daure a cikin wannan tasan ko da wani abu a ciki duk saboda kawai wannan irin abubuwan ne ake yin su to wani sai zo ce so ke ji menene za a ce a wurin to ina muka ko mun abu da a faɗi ga mutane to mutane banna suke so yawanci ana gaya wa mutane ga hanyar da za a bin nan ba sun fi son su ɗauki hanyar shirme hanyar tsafe-tsafe da abubuwan da ba su kamata ba wanda fita ne daga addini kuma ta su ce suke so kuma shi ne yanzu yawa nan yanzu dai kana ji yanzu ka ce program ɗin wani ya gaya mai ya ce yanzu wai masallatan da ake kashi a cikin kaduna yanzu suna da yawa inda mutane ke zuwa su yi kashi a cikin inda liman yake ko kan mimbari ko a kan sujada a nan garin kuma ni duk abin da ke bani haushi da mutane yanzu duk irin waɗannan abubuwan mu fa ke yin su al'umman da wai kuma sai mutane su ta cewa gwamnati ce ke laifi yanzu gwamnati ne ta ce waɗannan mutanen su zo su yi kashi a masallaci kuma yanzu masallatan unguwan mu sai gwamnati ta rika turo yan sanda su ma su zo tsare mana masallaci a daina kashi a ciki shi ma sai gwamnati ya sa sojoji ko yan sanda sun zo su yi mana gadin masallaci mu daina shiga abin da ba abin nan bane yanzu masallatan mu da abin da ya shafi gidajen mu duk gwamna ne zai zo ya sa sojoji su zo su tsare mana gidanmu su tsare mana komi kenan mu komi mu saki kawai mu ta ca gwamnati kowa ya bar laifin shi sai dai mu koma maganar gwamnati kawai gwamnati ne ta sa waɗannan kuma gwamnati ne za ta zo ta tsare mana masallaci ta kawo sojoji ta kawo 'yan sanda ta ce su rika ganin masallaci don kawo su yi kashi Allah dai ba mu mafita da haka waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne waɗanda yake al'umma dai sun shiga cikin wani hali abin nan mun shiga cikin wata musibar da Allah kaɗai san iyakarta Allah dai ba mu mafita amma wuraren ibada a ce mutane sun mai da shi wurin wasa bayan Qur'ani cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir kawai wanda suke raya masallatan Allah su ne fa waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira a ce yau an kowa mutane na shiga masallaci suna kashi su sace darduman liman don sun kirga salloli nawa aka kai saboda wata manufa su shiga kan mimbari su yi kashi sannan kuma in an zo ana neman masu laifi su ce ga wasu can saboda haka wannan musiba ce babba ai shine yake cewa dai wa husnu ikhtiyarihi wannan malam Allah ya bashi kyakkyawan yanda yake zabo lil alfazi kama taqra'una fi hadhihi al muqaddima kama yanda kuke karanta ko za ku karanta cikin wannan muqaddima tashi min as-silasati ai wal adabi zaka ji magana yana yin ta cikin saukin kalmomin sa a miƙe ba wani bauɗe a ciki wal adabur rafi' da adabi wal adabir rafi' alladhi yubari fihi kibarul udaba wanda ciki yana yin gasa da manya-manyan masu adabi na wancan lokacin na zamanin sa fa huwa rahimahullah adibun dan haka wannan malami ne wanda yake ya san adabi sosai sannan faqihun sannan malamin fiqhu ne bi ma'anar kalima sannan kuma muhaddithun mufassirun sannan kuma gashi malamin hadisi ko malamin tafsiri ya san abubuwan nan kai mutafanninun ne fi kathirin min al-ulum ya zama yana da duk kowane bangarori na ilimi inda kai magana ta bangaren ilimi to yana nan da wannan abu ya tattara abubuwa da yawa yana sane wa huwa bahrun ghazirun saboda haka wani teku ne shi wata teku ce mai yawa kada hasala ala hadha al-ilmi al-ghazir min shaykhihi kuma ya samu wannan ilimi mai yawa ne daga malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fa innahu lazamahu mulazamatan tammatan ya liƙe wa malaminsa liƙewa ta gaske yau in muna kallon yadda ake magana a ulul himma a ce ma wanda ɗalibi ya liƙe ma makaranta ko ya liƙe wa malaminsa idan ka duba kamar cikin aqidatu tahawiyya
za ka gafa ana kawo wasu malaman da za a ce da suka liƙe ma malaminsu ba su rabu da shi ba sai bayan shekara 40. Wani tun da ya liƙe da malamin nan ba ranar da ya rabu da malamin nan har shekara 40 ba su taɓa rabuwa ba. Akwai wanda aka ce ya liƙe malaminsa shekara 20 bai taɓa zuwa ko ina ba sai radda zai tafi sannan malamin ya ce mashi bayan shekara 20 ya ce to yana so zai tafi gida. Shi kuma malamin a shekara 20 ɗin nan da ɗalibin ya yi da shi aka ce malamin nan bai taɓa mai wata magana ta duniya ba. Shi maganar duniya da shi da ɗalibin ba su taɓa ba, sai dai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Duk sadda yake tare da shi ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Har yau shekara 20 ya ce radda malamin nan ya mai wata magana ta duniya shine da zai tafi gida ya ce ko mahaifanka suna raye, ya ce suna raye, ce in ka je ka ce ina gaishe su. Shi kenan ran da suka taba magana ta duniya kenan. To mu kauna wasu ma so suke a ga masu gulman mutane, a dauko labarin wancan a gaya masu, a dauko wani ma da ka zauna shi da kanshi zai ce ma ina akwai labari ina ruwanka da labarin mutane, na ruwanka da rayuwar wasu. Labarin da ba shi ya tadda kawai na ruwanka da shi. Wani labarin ma in zai tadda ka kauce, to balle ka nemo ka rika cewa wai ina labari, mutane su zo su kama labari su zo su zauna. Na gaya muku nan daga cikin magabata wani in aka zo wurin shi ya zama dole ma in an zo to sai dai ka ba da labari, amma yana ganin kama zai fara cewa la haula wala quwwata illa billah. Allah ya saba kwannan yau ya zo ya zama na bai tafi da ni wani wuri ba, alaman bai jaman masifa ba, saboda karshen ta yazo. So duk da haka nan kuma a zo kana magana yana feki alƙalamin shi ko yana gyaran tawa da shi, da ya ji wata magana da zaka faɗi ya banza da kai, kawai ci gaba da aikinsa ka gama maganan ka. In ka tashi ka tafi ba abun nan bai ce sai ya kama murna kawai yana gani, domin yanzu Allah ya taimake shi ba za ka ci mai lokaci da yawa ba. Sukan so a ziyarce su kamar yadda ake ziyartar marar lafiya. In an je ba ka da dariya ba, ka je gaida mutum ka ta dariya ne kamar ka je ta'aziyya. In ba ta'aziyya irin tamu ba ta yau, wurin ta'aziyya wurin dariya ne, wurin gaida marar lafiya wurin dariya ne, duk ba wurin dariya bane nan. To ko ina ma dariyan aka ce a saki jiki a yi ta yi, mutane su zauna su kwashe da hurhura, mutum ya zauna da hurhura ka gan shi ba yaro karami ba, ya zauna a wani wuri ya dinga hira yana dariya ya kwashe, kuma kullum wani ma majalisar ta girme ka, kullum nan yake tuntuni har sun mutu sun ba wasu gado ko suna ta yi. Wannan musiba ce. Babu wata awa ɗaya da za ta wuce ma mutum a banza face ranar lahira sai ta zama mashi nadama wa hasara. Anan muka karanta da ku. To balle mutum mai hurhura, da zama kai tasbihi ka zauna kai wannan kana da abin da zaka samu abin nan, amma zama a banza a cikin mutanen banza ku yi ta nuna mutane, ku yi ta kawo abin da ba ruwan kuna sharhi akai. Wani shi ya shahara kullun shi zai kawo sabon labari, ya kawo sabon labari ai ta sharhi ai ta sharhi ai ta sharhi, wanda a cikin sharhin nan ai ta kazafi ai ma wasu kazafin da abin da baka ji ba baka gani ba, ka dauko ka ja mutum ya kwashe ma aiki ranar lahira, aikin ladaka wani ya kwashe ta a banza. Saboda haka su ba sa yin wannan, saboda haka su suna abin nan ba za su liƙe. Ku duba nan yanzu da muka karanta risalan da abin nan Abu Hanifa lokacin da suka zauna da Abu Yusuf, ku kalli yadda abubuwa suka yi ta faruwa. Amma lokacin da zai rabu da Abu Hanifa ba shi mai wata takarda ba, ya rubuta mai wata takarda wanda aka ce duk ɗalibin ilimi ma ya kamata ya san wannan takarda. Dan muka zo da muka karanta ta, ai in ka ji abin da ke ciki ko ka tuna da abin da ke ciki, abubuwa ne na ban mamaki wanda ya rubuta masa a matsayinsa na ɗalibinsa, kuma za su rabu yanzu bayan shekaru sun daɗe suna tare, tun yana yaro gashi nan yanzu ya zama ya girma har ya yi wani ƙarfi na ilimi, kuma da aka je ya mutu shi ya zo ya gaji wannan matsayin. Amma ai ga wasiƙan da ya rubuta mai, mi ya gaya mai cikin wannan wasiƙan, abubuwa ne masu ban mamaki. Ga mai cikin wasiƙan da ya rubuta mai lokacin da za su rabu. Ta saboda haka sun kan lazimce su liƙe su ce gashi nan ga abun nan ɗinsu. Mu ko yanzu an kai zamanin da mutum zai fito ya ce shi bai ma da malami, ba wanda ya taɓa koya mai karatu, kuma yanzu ya iya karatun ya ce. To wannan ne za a amfani da maganar shi, shi kuma wannan ya ce an tara mai ma daji ya kwaso. Fa innahu lazamahu mulazamatan tamma wa ta'athara bihi
ya tasirantu da shi wa tarawwa minhu ay wa tarawwa min ilmihi ya koshi da iliminsa fa zahara dhalika ala muallifatihi wannan ya bayyana cikin rubuce-rubucensa in ka duba fa huwa yu'ridu ilma shaykhihi yakan kawo duka ilmomin da ya koya wajen malamin sa wa hujajihi da hujjojinsa ardan ay faniyan ay fi muallafatihi am ardan fanniyan wato ardi wannan gabatarwa irin wanda za gani na bangarori daban-daban a rubuce-rubucensa wa sayatikum kalamuhu kuma maganan shi za ta zo maku nan gaba fi annahu kana fi awwal qabla an yaltaqiya bi shaykh shi ibn al-qayyim ya kasance a farko kafin ya haɗu da wannan malami nashi annahu kana aidaya'an da lokacin can ya kasance bai da wata daraja abubuwa ya ma saki hanya wa annahu kana waqi'an fi wato shirakil mantiki a lokacin yana cikin tarko an kama shi cikin tarkon yan mantik kawai magana yake ilmul kalam ne su dinga magana wanda zai ta magana wa tasawuf da kuma tasawuf da can yake hatta ataha Allah lahu hadha al-imam al-jalil shaykh al-islam ibn taymiyyah har Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan ya hada shi da wannan babban malami wato shaykh al-islam wanda kaga dalilin abun nan dinsa ne da yawa nan zaka gani wanda ya shiga cikin irin wancan kuma ya taho ya baro ai kaga zai gane fa'idan kuma ya gane amfanin abin da ya samu yanzu da can yake da ya shiga uku ranan nan ina ji ana magana wani malami yana magana yake cewa ai in dai wancan abin ne sun shiga ciki sun fito suka dawo nan to ai ko abin da suka gano ciki ba karami bane saboda haka sun sani yanzu wanda ya risalatu da'i ila sunna ba yana cikin abun bane ya gani ya ga sharrin da ke ciki ya ga masifar da ke ciki ya fita daga ciki ya tuba ya dawo ya rubuta littafin wanda abin da yake rubuta a ciki a aikace yake faɗi yana cewa ga abin nan din sunan yanzu wannan marigayi da Allah ya sa mai rubutu ne ba dan magana kaɗai yake ba da ya yi rubutu in ya rubuta abubuwa sai da Ali Sokoto misali da ya yi rubutu da rubutawa ya yanzu abin da zai rubuta ba sai dai a saya da kuɗi a ɓoye shi ba kama da yake ba rubutu yake ba magana yake yi kuma in an zauna wata rana ya haɗa maganan da wasa ya faɗi sai ka ga ba a riƙe maganan ba amma da waɗannan maganganun yadda aka yi wannan abun a matsayin shi na makusancin shi Ibrahim Yas da rubutawa ya a littafi ya yi rubutu ko ya ba wasu suka yi rubutu da an samu fa'ida da yawa kan wannan abu da an fahimci wasu abubuwa tun da wani abun ya fi ƙarfin a yi masa musu to amma bai rubutu ba amma ban sani ba ko yana da littafi bai fito ba ne to ka gani bai rubutu ba hira ake da shi kawai lokaci a gidan rediyo ko kuma an haɗu da shi ko ya zo wajen wani wazi ana hira da shi ya faffaɗo magunguna da yawa ya ce kai wasu abin fa an faɗi maku ba za su abin nan ba daga nan ya shuru to da Allah ya sa rubutu ya yi kaga abin da ya faru nan wanda ya rubuta da abin wani abin ma ba za ka iya yarda da shi ba to sannan kuma rubutun da aka yi su kuma rubutun ba kowa ke kaiwa kai ba domin yanzu da mutum zai ɗauki littafin shi Dr. Ibrahim wannan shi Sheikh Ibrahim Iyas din wanda shi Dr. Dairo mai garin ya rubuta ai wasu abubuwan suna nan duk wanda aka yi din wanda shi wancan ke faɗi wasu suna nan a littafin an rubuta su ga inda suka faru ga yadda aka kuma yana da rasail majmu'a rasail nashi yana da Mizabur Rahman din shi yana da irin waɗannan rasail yana da wannan tafiye-tafiyen da ya ma a garuruwa duk inda ya je gari ga abin da aka yi a garin ga labarin su duka suna da su sun rubuta to amma ba kowa ake kaiwa wurin ya karanta ba to wanda kuma suke ganin ba za su ma bari su a gani ba shikenan dama kai baka san da shi ba amma akwai manya-manyan mutane da wasiƙunsu da abin da suka rubuto wasu na yan Kano akwai wani mashahurin ɗalibinsa a Katsina akwai wani mashahurin ɗalibinsa a Bauchi Gombe da duk waɗannan sun yi maganganu da yawa sun rubuto suna da littattafai da suka rubuta akan wannan to amma ba kwa ke karanta ba abin har ya kai can wurin ba sai in ka karanta dalili sai nan sai a faɗi littafin to littafin ne za a nemo a nuna ma a ce gashi to duk littattafan bin suka karance su ma sai ka daina naka aikin saboda suna da yawa sun yi rubutu na gaya maku Sheikh Ibrahim ya shi ba jahili bane yana magana sosai hatta ka haye yake yi ba magana ce ta abun nan ba kuma kada a atifa ta saka ce mutum abun nan ne yana magana sosai kuma yana magana da ilimi wani abun ma in yayin ba bayani aka ba za ka sai wanda suke cikin wurin ne suka shiga cikin dafin suka fito su za su iya ma bayanin maganan ma ka gane in ba ka ba za ka ma gane ba tunda yana yin takahaye ne wata ila ba gane ba
yanzu in ya tsaya gaban ku a nan yanzu ya zauna nan wurin ba littafi yake riƙiya ba zai zubo baitoci ya maganganin shi da ka ba wai sai ya samu zai zo ya gaya ma magana ba littafi yake ɗaukawa balle ka ce ya karanta muku littafi kaza zama zai gaban mutane yanzu ya zubo maku abu kawai ya yi waƙoƙi na larabci ya yi magana ya kafa dalilansa ya tashi ya tafiya shi ba wai sai ya riƙe littafi ba to kaga wannan faɗa da shi sai wanda suke da ƙarfi sosai to shi ne abinda nake nufi da takahaye ba sai ya zo da littafi ya ce muku a ɗauko littafi kaza duk abin da ya zo zai isar da saƙon shi yanzu zai lecture ya gaya maku bai rike komi ba ya zubo maku kalmomi ya zubo baitoci wanda baitocin ma lokacin sai ta fama da abin nan kuma zaka gansu da ka'ida arabiya sosai ba wai abin nan kwashe-kwashe bane zaka san ya san abin sosai so yana da ilimin sa sai dai kuma shedan ma yana da ilimi saka shine abin to shine kawai abin fatarawa min ilmihi yazo ya sha maganin sa ya koshi wa tanawwara bi fiqhi sannan kuma ya haskaka da irin ilimin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wa taharrara min at-taqlid al-a'ma sannan kuma Allah ya sa ta dalilin wannan malami ya samu haske da fiqhun malamin da kuma ya samu aka yanta shi daga wannan wato taqlidanci irin makahon taqlidancin nan wa arafa madhhab as-salaf as-salih daga nan ne ta dalilin wannan malami ibnul qayyim ya san mazhabin mutanen kirki min as-sahabati wat tabi'in wa man tabi'ahum بل وقبل ذلك كله أورده على فقه القرآن العظيم farko ma kafin ma aje ko ina sai da ya fara sashi ya gangaro da shi ya sha ya kwankwadi fiqhin alqur'ani ya zana alqur'ani alazim wa sunnatin nabawiyya wa ma'anihima da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'anonin su da wannan ya fahimci abin sosai wannan shi yasa ake kokari matuƙa akan mutane su rika gane saƙon da ake karanta alqur'ani da fahimtar abin nan ɗinsu fatakharraja ala yadi hadal imam saboda haka ya fita daga hannun wannan ginshikin malami wa huwa ayyutabar abrazu talamiz shaykh al-islam ay ibn taymiyyah dan haka ana ganin ibn al-qayyim kamar shine mafi fitacce shine wanda yafi kowa fice daga cikin ɗaliban ibn taymiyyah wa ra'isu talamiz shaykh al-islam ibn taymiyyah shine shugaban ɗalibai shine shugaban ɗalibai na dukkan ɗaliban ibnu taymiya shine gaba da su wa kulluhum a'imma kuma dukkan su jigajigai ne su ma ɗaliban lakin al-imam ibn al-qayyim hasala ala tharwatin azimatin min ilmi shaykhihi sai dai wannan babban ɗalibi ibn al-qayyim a wurin kenan malamin sa ya zama wato shine ya samu wani irin babban abu da ya samu na gadon wannan malami ya gaji irin kayan ilimi da ilimin nasa ay azima min ilmi shaykhihi wa ataahu Allahu husnal ibarati was-siyagha sannan Allah ya bashi kyakkyawan magana in zai magana zai yi magana sosai ya fayyace ta da koro magana da gyara magana ya mata kala mai kyau wasiyaqil kalami bi masaqin mushawwiqin sannan kuma zai koro magana da korowa inda zai sama bege ya sama kwaɗayin magana bayan ya tsere ma kowa kuma in yi magana sai ka ji maganarsa tana da daɗi kana son ta wa kullu man qara'a kutubahu duk wanda ya karanta littattafansa fa innahu yastafidu ilman ghaziran to zai fa'idantu da ilimi mai yawa kuma ai mun gani waɗanda muka karanta ai muna ji tunda zai ɗauko mas'ala yayi magana a tunaninka ma kwakwalwarka da bata taba kawo wannan abin ba ku duba yanzu da muke magana miftahu darus sa'ada da ya fara magana akan hikiman ma da aka sauke annabi adam daga aljanna in ba irin nan baya ma za ka iya hararo waɗannan abubuwa ya kawo wannan abu ya ce ga dalili ba a sauke annabi adam ba sai saboda kaza sauko da shi da aka yi daga aljannan nan akwai hikima jiya nan muka yi magana jiya ne ko shekaran jiya jiya ne ko shekaran jiya ne ko jiya ne ko jiya ne ake karanta miftahu darus sa'ada yawwa ya kawo yake magana ke cewa da ba a yi haka ba da ita kanta aljanna in an je to ya za yi aljanna ana shiga da falala ta Allah tabaraka wa ta'ala ana shiga aljanna ne da falala Allah da rahamansa shine za a shiga aljanna gaba daya to in an je aljanna kuma za a je can sai a rarraba ma mutane masauki kowa da inda za a sauke shi to wannan kuma za a ba da darajat ne da ayyuka shi yasa annabi ya fi kowa gidan annabi ya fi na kowa bisa
saboda shefi kowa aiki, shefi kowa. To inda a ce an zo in ana maganan duniya ne, na bada misali na ce to ai kaga inda can akai kowa a can cikin gidan, to ya za a yi ai sai dai daraja ta zama daidai, tunda kowa gidan gadon shi ne, kowa ya gado ne. Amma ka ce to a zo duniya kuma ya aiki, aikin da za a yi dinnan daraja ne, wani sai ya fi wani yin aiki, a shiga aljanna a koma ciki da falala Allah da rahamansa, yanzu kuma a raba wurin zama kuma da kuma da aikin da kowa ya aikata, kaga shi kenan. To akwai hikimomi da yawa da abun nan ba, ya kakkawo mana su da yawa, cewa Allah yana son inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yace tunda Allah ya halitta yana son masu tuba, yana son masu tsarki, ashe sai ya kai su inda za su yi zunubi sannan su tuba, sai ya kai su inda za su yi datti sannan su nemi tsarki, dan haka dole ka zo da su duniya. To saboda haka abun nan ne, kuma dama ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. To tunda kawai ya ce haka nan, khalifan nan kuma yana da zuri'a, to ba kaddara su za su zauna can ba, don haka su zo nan duniya su yi aiki, su yi abubuwa, su yi kaza, su yi imani, wasu su yi wasu su ƙi, saboda in an koma can kuma wasu su koma gidan, wasu kuma su ƙi shiga. To kuma an nuna masu ga hanyar da za a biya koma gidan, wa hadainahu najidai, shi yadda mutum hanyoyi ga abun nan ba. Aka ce wannan kuma aka ce fa amma man wane ne, aka ce wannan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ga sunan an bayyana. To saboda haka waɗannan su ne babban hikimomi na Allah. To kaga in ka kalli wanda yanda Ibnul Qayyim yayin wannan maganan cikin wannan, sai ka rasa in ba wurin ba, to sai ka rasa inda zaka zo. Ka koma cikin Madarijus Salikin kuma ka ga yadda yayi magana. Duk da dai yanzu muna wajen baya ba a shiga cikin asalin littafin da zaka rika jin maganganun da duk inda ka tafi neman su in ba nan ba baka san su ba. To sai dai kuma da su ake karatun shine rikici. Littattafan ana karanta sassar da inda ba mutane ba su da dama ko ba su ga dama ba, to shi ne rikicin kawai. Su duk waɗannan littattafan ana karanta su lokacin da sai wanda ya ga dama. Haka ne ko? Ai ba dama ce wasu wasu da ita ba, ganin dama ce wasu wasu yi ba. Yauwa shi ne, ba dama ce kowa yake da ita ba, ganin dama ce mutane ba su yi ba. To kuma mutum yana ganin cewa kawai ko bai yi wannan ba komi, akwai komi, illa iyaka mutum ya dannaɗe abin nan a cikin jikinsa, yana ganin ba komi, amma matsala na nan durar da abin ya taso kuma mutum zai gane ta. Amma ba ta akai sai ka zo nan ba, ka samu kawai ka karanta ma da kanka yayi. Wa kullu man ala tharwa abin nan ba, wa kullu man qara kutubahu fa innahu yastafidu ilman ghaziran wa usluban, sannan zai samu jerin magana da abin nan ɗinsa, wa adaban wa husna mahajjatin wa mukhasama, sannan mutum zai samu ladabi na magana, tsarin adab na magana, wa husna mahajjatin da kyakkyawan yadda mutum zai rika kafa hujjoji, wa mukhasamatin da yadda in an yi jayayya da kai zaka iya yin da zaka ba da hujja, wa yastafidu lughatan wa adaba jamman, sannan mutum zai fa'idantu wajen larabci shi kanshi. In kana so ka koyi tsantsan larabci mai kyau, in kana karanta littattafan Ibn Qayyim za ka sani, musamman ma wannan nuniya, tunda ita za a zo ne a yi larabcin, a yi kalmomi, a yi baitoci, sannan kuma a karantar da kai ma'anoninsu da fassararsu da kuma matsayinsu na shari'a. Yana ɗauke da abu mai yawa cikin wannan nuniya, saboda haka a zo a ce ma za a yi ma kalmomi, a yi ma abun nan baitoci sama da 6,000 da wani abu, sannan kuma a yi ma bayanin duk abin da suke nufi, malamai daban-daban da yadda suke nufi a luga da yadda suke nufi a shari'a. To lokacin da ka gama za ka samu fa'idoji da yawa, abubuwa da yawa da za ka tsinkaye su kaga ka samu abin nan ɗinsu. Saboda haka abin nan ne ya fito ko? Saboda haka wannan shi ne, wa huwa yadhkuru fi hadha al-kalam, yana gaya mana cikin wannan magana, alladhi marra wanda ya wuce, annan nasa in qasamu ila qismaini, wato mutane sun kasu kashi biyu, nahwal asma'i was sifati lillahi azza wa jalla, wajen maganan abin da ya shafi sunaye da sifofi na Allah tabaraka wa ta'ala. ai qassama qallabu qismun qallabuha, wasu kashin sun juya waɗannan sunayen, ina fata an gane. Qismun qallabuha, wasu sun juya, ay qallabul asma'a was sifati kama ja'at, sun juya. Qallabu ne, qabbalu ko, ay wasu bunnan qismun
ai qabaluha ko wasu sun karba abinda aka gaya musu game da sunayen sun karba qabalu al-asma wa sifati kama ja'at sun karbi sunaye da sifofin Allah kamar yadda suke qabiluha kenan ai wannan kenan qismun qabaluha wasu sun karba qabalul asma wa sifati ai kama ja'at sun karbi sunaye da sunayen Allah kamar yadda suke wastanarat qulubuhum biha zukatansu sun yi haske da waɗannan sunayen tunda sun yadda da su wa arafu rabbahum biha kuma suka san Allah ta dalilin waɗannan domin sanin sunayen Allah da sifofin Allah shine babban ginshikin da zai sa mutane in ma ana karatun su gane to sai dai ni abin da ke bani mamaki wai yanzu monita ma ina maganar mu ta kwana ne an yadda ta tana ina daidai ina to amma daga nan sai aka yaya in ba na kawo ba na ba baka ba a'a ai shine abin da ya zana ce ba da gaske ake ba yanzu an kusa wata ɗaya fa kenan yanzu haka ne ko ni na fito da shi muka ce ga magani ga ciwo ga magani aka ce to ba littafi amma sai an yi photocopy to amma yanzu ba komi ba duwa zai muku wannan ba zai yi to ni yadda nake bari ku ji ni in muka yi magana da mutum yanzu muka aje ta muka gama ni abinda nake ɗauka an gama ta kawai saura aiki amma ta ƙara dawowa farko ni ba na yin haka ni na ɗauka kawai yanzu nan kawai ana jira ne kawai in fito da shi gobe misali rana abin nan kawai in jero in fito da shi da sauran abin in ce to saura littafi na kaza washe ba a komi ba a littafi yana nan hannun aje shi na gaji hannun ɗauka na maida ba maganin wasa ba ne wannan sunayen nan da sifofi duk yadda za ka yi dabararka gwargwadon yadda kake ƙara sanin su gwargwadon yadda kake ƙara sanin Allah a zuci abin akwai abin da zuciyarka ce za ta karɓai ba wai sai ka abin nan ba sai mutane na ganin shi ba amma a zuciyarka kai ka san yadda girman Allah yake a cikin ranka to ta dalilin sunayen Allah da sifofin Allah ne ake sanin wannan ba komai bane wanda za a yi ta cewa gaya ma shi ake a fili amma yadda kake ƙara sani kana jin ma'anansu kana ji kana ƙara imani da su a lokacin zuciyarka ne za ta rika haske sai ta rika haske ta kai ga yanzu ko fitila ce kake da ita in kai kana da fitila mai batir ɗaya kana da wannan ya fitilan nan ta waya kana haska wannan yana da fitila torchlight batir 3 wannan fitilan mota ce sa hasken ku daidai ne daidai ɗaya kuke gani akan hanya in kuna neman wani abu daidai kuke kallo to haka abin yake gwargwadon yanda kake sanin sunayen nan gwargwadon yanda haske ke karuwa a zuciyarka to gwargwadon kuma yanda zaka san Allah kenan idan ba a san shi ba ta hanyar sunayen shi da sifofinsa ba a san shi ba kwata-kwata kawai abinda muka sani kalman sunan a ce Allahu shi kenan shi muka sani in an ce Allahu wa ake nufi mu ce Allah amma yaya abin yake game da girman shi da sifofin shi ba mu san shi ba to ana faɗin shi ne sunan kawai mu ji mu faɗi to shi ne abin kuma mun gaya muku illan abin mun karanta wani littafin aina sunayen shi ma'anan sunayen aljami al-asma'illahi husna ayya lokacin da yake bayanin su din an yi irin waɗannan bayanan kwanaki wani haccewa ya shi ko dai a maimaita littafin ko kuma a taimake shi a maimaita mai wani bangare bai samu ko ɗaya ba kuma shi an yi da shi ma wancan din an yi da shi ne ya je ya tarar da wani wurin ina jin alhakim ne da yadda aka yi bayanin yadda abin yake ce shi abin da yake so inda hali ko dai a maimaita littafin nan duka ko kuma shi akwai wasu wurare da yake so inda hali a maimaita yadda aka karanta su ga abin nan to mun yi shi mun gama to maimakon mu ɗauko shi mu ƙara maimaitawa sai muka ce mu nemo na ibnul qayyim din shi da ya kawo dalilin to mu nemo nashi da sunayen wanda yake da shi asma'ullahi husna din da bayanan da yayi mu karanta domin wani wurin zaka je ya kima bayani ya ce ka koma littafin nashi ne saboda ba zai ci bayanin ko ina wuri ɗaya ba ce ko ina zai ware ma abu littafi daban bayan yayi magana ya ware mai to da an yi magana nan gaba zaka ga ya ce kawai abin da za a yi wannan game da sunan Allah da sifofi ka koma littafin shi da ya ware ma wannan sunan to ko ba za ka karanta ba ku samu dai littafin ku aji ya fito ko
su mutane nan da kake gani nan ko littafin da muke bugawa nan muna bugawa ne kawai wani lokaci don saboda ba za a biye ma mutane ba, amma in ba haka ba wanda ma ake samuwa a buga wasu su kwata-kwata duk abin da za a ce ai a nan wurin baya burge su, komi za su yi sai an aka juya sai an yi magana sai sun juya mana maganar nan su yi mana magana, to amma ba za a biye ma mutane ba kowa kuma za a biye masa ba, la'akari da cewa ba kuma kowa ke yin haka ba. To kaga yan kaɗan ba za su sa koko wanda muka sani muna masu kyakkyawan zato ba za su sa su dalilin su ba abin nan ba, amma littafin da muke bugowa shi kanshi wasu ba sa ganin cewa abin nan yana da amfani, wanda suke kallo kawai zan zama mai kuɗi. To ba shi bane bayan littattafan da ake bugawa kuɗin buga su baya dawowa sai ka nemo kuɗin daga wani wuri a buga wani, duk sanda aka kawo ko an yi taka tsantsan sai an yi abin nan ba zai dawo ba. To sannan kuma bayan haka nan ka tunkula kudin ka makudai ka biya a buga littafi ka rika dama da shi gutsu ya za kudin su daya, ko ya san haka kudi inda irin haka take. To a balle waɗannan irin waɗannan ba za mu iya buga su ba, sai dai a photocopy, domin yanzu ana buga shi ne ya fito aka ce mutum 1000 kaza ku bugo da kanku dai da duk da aka in an bugo kuma can kuma kun ji da kanku yau za mu buga wannan ba. To Allah dai ba mu mafita, amma yana da fa'ida ko ba za a buga ba na abu wanda abin ya dama ya yi photocopy shi ya aje dan kanshi tunda babu yanzu babu littafin sai kai amfani da shi wata rana in ta taso. Ina ne saboda haka ya kawo waɗannan ya kawo sunayen, saboda haka su waɗancan da suka san sunayen Allah da sifofinsa suka karɓe su kuma a yadda suke shikenan sai ya zama da su haske ya shiga zuciyarsu, saboda haka suka samu haske wa arafu rabbahum biha wa zakarullaha azza wa jalla bi asma'ihi wa sifatihi, suka rika ambaton Allah da sunayensa da sifofinsa, ko yalhajuna bidhalika fi adhkarihim wa da'awatihim, kuma duk in suna addu'a da azkar da suke yi suna ambaton Allah a harshen su da waɗannan sifofi nashi da sunayen shi da aka gaya musu da irin yanda ya kamata. Wa yatawassaluna ila Allah jalla wa ala biha, kuma suna tawassuli da sunayen Allah da waɗannan sunayen, kama qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah tabaraka wa ta'ala yana da sunaye waɗanda suka fi kyau, to ku kira shi da waɗannan sunayen. Ai farihu biha, sun yi murna da waɗannan sunaye wa tafahhamu ma'aniha, sannan kuma sun kokari sun fahimci ma'anonin sun iya sosai. Wannan su ne na farko. Wal qismu thani, amma kashi na biyu su ko talaqqawha bil munkarati wal juhud, wa su bin nakirati, su sun dauke su ne bin nakirati da musu, suka nuna musu basu yadda ba, wal juhudi da jayayya su da gardama, wal kufru biha suka kafirce masunayen, wa qabaluha bit ta'wili suka fuskance su da wannan tawili, kowane suna aka gaya masa sai sun juya shi sun mai tawili, su ce su ba haka bane a wurin su, wa tahrifi da juyar da ma'anan sunayen. Wa fi muqaddamati haula, a cikin waɗanda suke yan gaba dai a cikin waɗannan mutane karkatattun nan aljahmiya, su ne jahmawa wanda suka zo ɗaliban Safwan, wannan Jahm bin Safwan, wanda suka yi musu ma sunayen gaba ɗaya suka ce Allah bai da wasu sunaye bai da sifofi. Sannan wal mu'tazila, da mu'tazilawa kuma su mu'tazilawa su ma sun zo sun ɗauki wasu sun canza, wal asha'ira su ma asha'ira suka yi musu wasu suka iyadda da wasu ma wasu sunayen. Wannan abun nan ne wasairu tawa'if da sauran ƙungiyoyi allati tanakkarat lil asma'i was sifat, wanda suka yi musu wannan sunaye da sifofi alwarida fil kitabi was sunnati aw li ba'dihha, suka yi musun sunayen Allah da sifofinsa wanda sun zo cikin alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw li ba'dihha, ko kuma suka yi musun wasu sunayen dan ba dukan su bane, kamar ash'ari ai ba duka suka kore ba, misali sun dauki wasu, saboda haka suka yi haka. Wa qalu, suka ce inna ai idza taqadaha al insan, suka ce waɗannan sunaye in mutum ya yarda da su ya kuna mushabbahan aw mujassaman, sai suka ce sai ya zama ko dai ya kwatanta Allah ya yi tashbihi, ko ya ce Allah yana da jiki mujassama, dan akwai waɗanda har ma suna zagin ahlus sunna suna cewa mujassamun masu bautan jiki ne abin nan ba, suna mai da Allah kamar dan adam yana da jiki. Lanna hadhihi al-asma wa sifat, domin waɗannan sunaye da sifofi ai la takunu ai illa lil ajsami bi za'mihim,
su suna cewa wai ba zai yi a ba da sifofin nan ba sai ga jikunkuna, kamar misali su ce a ce Allah na da hannu, sai su ce to ai ya nuna mai jiki ne, yana da ido ko yana da kaza, sai su kore waɗannan abubuwa. wali anna hadhihi al-asma wa sifat tujadu fil makhluqina, kuma cewa wai waɗannan sunayen da sifofi ai ana samun su ga halitta. To kaga wannan kuma shine abin da ma wasu har yanzu ake fama da su. Yanzu misali idan na bada wani misali, idan aka ce hannun agogo, aka ce hannun Alhaji Ayuba, agogo na da hannu, kana da hannu, kasancewa an ce agogo na da hannu shikenan an kwatanta shi da hannunka, dama kun yi kana akwai inda kuka haɗu kai da agogo, to amma agogo ba a ce mai hannun agogo. To dan an ce yanzu agogo na da hannu, da aka ji an ce agogo aka ce hannu, aka ce kuma Alhaji Ayuba aka ce hannu, ai mai hankali ya bambance Alhaji Ayuba da hannu, ya bambance agogo da hannu. Amma shikenan da an ce kawai agogo da hannu, kai ma da hannu, sai a ce an kwatanta ka da agogo, ka dawo agogo, ko ku agogo ya dawo kai saboda an ce yana da hannu, ko ku a zo neman hannun kawai a daga gan shi mai yatsu biyar shi agogo. Amma masu agogo da sun zo sun san hannun agogo daban, sun san kuma hannun mai agogon ya bambanta da hannun agogon. To ashe kwatanta agogo da kai dan adam a ce agogo na da hannu, ga masu hankali ba za a ce yanzu an maida agogo kai ba ko an maida ka agogo, haka ne ko? Saboda bambanci ne, kiyasun ne ma alfarik jiddan nisa. To aka zo aka dauki kuma hancin abin nan ba, aka ce hancin zomo da hancin giwa, na hancin takalmi, yawwa barakallahu fika ba, hancin takalmi, ga takalmi a ce mai hancin takalmi, to a ce hancin giwa. Yanzu shikenan aka ce hancin takalmi, aka ce hancin giwa, mutum da ya zo sai ya ce shi ba zai yadda takalmi na da hanci ba dan saboda an kwatanta takalmi da giwa, an kwatanta giwa ta zama takalmi. Wannan fa a halittu kenan. To saboda haka in ana maganan Allah, ana maganan zatin Allah, yadda zatin shi bai da alaka, laisa kamithlihi shay, babu wata halitta da ta yi kama a zatinsa da zatinsa, to haka kuma sifofinsa ma babu wata halitta da ta yi kama da shi, to haka kuma af'alihi, haka aikace-aikacensa, yadda yake aiki ya bambanta da yadda halitta sake aiki, komin girman halittar nan ba iri ɗaya suke aiki ba. Shi yasa dan a hutar da mu sai ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk dan adam ma wanda ya isa haka, in kana son wani abu ya faru sai ka dade kana yin shirye yadda zai zama. Shi ko duk sadda ya so abu kawai bainal kafi wan nun ne, kowane irin al'amari na shi haka yake. inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai al'amarinsa duk yayin da ya so abu ya kasance, ya ce masa kasance kawai sai ya kasance. Ya fito ko? To saboda haka kaga dan an ce yana kaza, Allah na kaza, muna abun nan ba, to shikenan. Akwai salabiyat waɗanda dama wannan tanzihi ne, kore mai za a yi bayyuwa a jingina mai su, wannan kuma kwata-kwata ba zai yi ba. Saboda haka su in an jingina mai, mu a wurinmu a namu irin waɗannan ɗabi'a ne mu yi su, kuma labudda sai mun yi wannan. Shi ko a jingina mai wannan na ƙasa ne, kamar cin abinci, sha, a aradul bashariya dai, irin abin da ke shafa ɗan adam, a arad nake nufi, a arad da ayin da hamza ayin, a aradul bashariya, waɗannan abin da ke samun ‘yan adam su a nasu ɗabi'a su ne su yi haka nan, har shi yasa ba sa gardama a su ya su, don an ga kana yi ba a mamaki. Yanzu misali ka zo gidan mutane kawai don ka ce su baka buta za ka shiga bayi, sai su koma su rika mamaki a ce kana shiga bayi, su ba daga bayan suka fito ba ɗazu. Kaga ba wanda zai mamakin wannan, illa iya ma kawai watakila kana tunanin dai baka shiryo ba ko kuma wani, amma dai a ce ashe kana shiga bayi, ko an daɗe zaune aka kana haka, kana gyangyaɗi, sai su fara mamaki ashe kana bacci. Sun ga an daɗe kaga kana aka ce kai wane mun ga, ya ce kai yunwa nike ji ban sha ruwa ba, ina so in sha ruwa ko ina so in ci abinci, sai su fara mamaki aka kaji kishirwa, aka kaji yunwa. Saboda me? Saboda aradun bashariya ne, an ga kayi bacci, an aka ga kayi atishawa ba, mutane su ruga su ce in ba da yadda aka yi sharrin corona ba, in an yi mutum ya ruga. Amma in ba haka ba, ɗabi'atan in mutum ya ji kayi atishawa abin da ya san ana yi ne, in ya ga kayi hamma abin da ya san kana yi ne, an san kana yi ne. To ko kalli hamma, saboda na ƙasa ce, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hamma ba har ya bar duniya, bai taɓa yin hamma, annabi bai hamma.
to ka gani to kaga annabi kenan sallallahu alaihi wasallam da aka zo a zatin sa aka ga in aka bar shi yana hamma an jingina wata na ƙasa da ba a so a matsayin sa ya rika yi annabi ba a sa mai hamma ba bai taba yin hamma ba hayaba duniya sallallahu alaihi wasallam to kaga ashe kana dagawa sama kuma in aka kai wurin Allah ashe kenan duk ko an kwatanta wani abu duk abin da zai zama na ƙasa shi ba zai je wurin shi ba a jingina mai shi mu ne muke da wannan saboda haka shi ba a yi magana ba mala'iku ma da ya yi masa sai da ya yi masu wata irin matsayin da tun da su ba sa ci ba sa sha ba sa bacci sannan ba sa gajiya kwata-kwata mala'ika baya gajiya ba a sa su aiki su gaji ba sa gajiya ba sa ci ba sa bacci ba sa gajiya ba sa haure ba sa haihuwa ba su da sha'awa ta bashariya a aradul bashariya na a ci ko a sha ko a yi sha'awa ko a wani abu duk ba su da ita ya fito ko to kaga wannan sai ya ƙara sa ka ƙara gane girman Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa dan a gane shi sosai cikin aya wadda tafi kowace aya daraja a cikin abin da aka nuna girmanta sai ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm ku sani fa shi Allah tabaraka wa ta'ala gangadi bai kama shi balle bacci to sai ballan mala'iku su ma tunda ma'aikatan shi ne khuddamur rahman sai ya ce ba za su ci abinci ba ba za su sha ba ba za su yi sha'awa ba ba za su yi bacci ba su ma ba sa yi duka waɗannan saboda kullun hidima suke suna aiki to mu ko fa saboda ka aradun bashariya mu muna yi to ba a jingina ma Allah su kwata-kwata domin na ƙasa ne su a wurin shi mu ko a wurin mu ɗabi'a ce ya fito mu daure mu gane wannan dan wannan shi zai ƙara sa ka ƙara gane girma dan na ba ku misali na ran na ce yanzu nan muna da sha'awan abu muna son shi ba dai kuɗi ne muke so ba da su sai da na ga wani ya turo min wani abun bandan ya ce an gano yanzu mata wai ana so su rika motsa jiki amma babban hanyar motsa jikin su a rika ba su kuɗi suna kirga inda mata sun ana so su rika motsa jiki amma babban hanyar motsa jikin da za a ba mata wanda ba za su rika musu ba a kai su ce su yi ta yi kullum to a rika ba su kuɗi suna kirga bayan sun gama kirga kuma a zabtaran masa su zuba a jika su kashe su kashe su dawo to wannan motsa jiki ne wurin su zai hana BP ya tashi domin da an ba su suka fara kirga daga nan za su fara murna za su fara farin ciki za su fara murna to in suka je wurin kashewa suka ƙara kashewa murna ta ƙaru na aka daga nan an raba mata da BP ai ko raba su da bifin nan zai wuya yanzu to kaga wannan abun nan ne a ce an ba mutum abu yana sha'awa yana so wannan son ga wannan abun ya sa mashi abun nan ba to su sai aka ce an hana ba ruwan su da wannan aradun bashariya a ba su saboda min ko da yaushe aiki za su to ka kalli kudin nan dai su ne mutum yake so sosai amma in ɗaya daga cikin bukatun nan suka gitto mai na ɗan adam yana fa iya jefar da su kaga dai in bai da lafiya zai koma ta kuɗi idan bayi ya kama shi yanzu nan ka shiga zawo ya kama ka kaji zai zubo aka ce ga 100 ka kirga Malam Bakar a kasuwa mutum aka ce mai ga 100 ga shi kuɗin ka zanna kirga kafin ya ji kuma zai zawo kana gani ya tsaya kirga kuɗin nan to idan kuma ya dunkule su ya je gida sai bacci ya kama shi fa ya zai yi yana rike da su a hannu zaga ya yadda su ya da malmala su ma a ciki wataƙila ma ya jujjuya a kansu ya birgima to ka gani ya ka gani to ka gani a aradun bashariya da kayan da yake so ma yanzu da suka gitta mai zai yadda kuma abin da ya fi so saboda su to inda an ba mu wannan damu aka ba wancan kaga za a samu na ƙasa to sai aka yi wanda ba ruwansu da wannan su mala'iku da aka sa su aiki ba ruwansu da wannan kai ka san yanzu da 'yan adam ne ke zuwa ɗaukar rai da an samu matsala matsalan nan shine wasu su je ɗauka a ba su kuɗi su kyale mutum ko ba ka ba ne ba zai yi ba su abin da mutum suna son an san yan adam na son kuɗi in suka ji an so ran aka ce za a ba su miliyan kaza za su an so ba sai su an so kuɗin su dawo su baro shi ba ko kuma su je su tadda mai kuɗin shi kuma a ɗakin shi ya baje daloli su saci kuɗin bayan sun kashe shi bayan sun ɗauran sai su ɗebi kuɗin kuma su tafi magada su zo su tara an kwashe kuɗi ko ba ka ba ne to amma kaga su da ba a sa masu ba ruwansu da wannan ba ka iya masu magana su baka wani abu ka ba su wani abu kuma ba su iya ganin kayan ka su taba ku dubi fa yadda mala'iku za su shiga su tadda mutum a ƙarƙashin ƙasa
ya yi gidan duk abin da ya aje ba wanda za su ko ture shi ba za su yi ba. Ka zo ka tarar da wani abu sun an gaje shi ya bare, in ka zo a ce ai mala'ikun nan ne da suka shigo ɗaukar ran shi suka taba shi, hasha lahum, Allah ya tsare su. Abin da aka sa sannan iya abin da za su yi kenan. Kai tsaye rai aka ce su zo su ɗauka, kai tsaye ran nan za su ɗauka. Ba ka zuwa ka ga wani abu cikin ɗakin nan ya ɓace a tuhume su. In dai an ga wani abu to wani ne ya shigo bayan mai ɗakin ya mutu ya ɗauka. Masu wasu ba sa yi, saboda me ba su da aradun bashariya kwata-kwata, duniya kwata-kwata ba ta gabansu. Ya fito? To kaga su da aka ba wannan sifan, yaya wanda ya yi su? An ba su ƙarfi, an ba su abin nan ba, yanzu nan za a aiko Jibrilu daga sama, yanzu nan zai iso daga sama ne ba manzon Allah labari, ya ba shi saƙo. Yanzu nan kafin ka ce kwabo ya zo, yanzu nan kafin ka ce kwabo ya koma. Aikin nan da aka sa shi nan ya sani abin da ya sani kenan. To kaga yaya mai sa su aikin? Ya fito? So da haka dan an ce waɗannan muna da waɗannan, an ce ga sunan, ba daidai bane mutum ya tunani har ya kawo ma zuciya shi kenan an kwatanta da irin na Allah. Ba yadda za a yi. لأن هذه الأسماء والصفات لا تكون للأجسام بزعمهم ولأن هذه الأسماء والصفات أي توجد في المخلوقين. cewa wai waɗannan sunayen da sifofi wai ana samun su ga halittu. Fa idza summiya Allahu biha, idan aka ambaci Allah da su aka ce aw wusifa biha, ko aka sifanta shi da su, ay sara mushabihan lil makhluqin bi za'mihim, wai daga nan yayi kama da halittu su azatan su. Wannan mummunan magana ce. Mu tsaya nan. wasababu fi dhalika ko fi hadha naktafi bi hadha. Wa alaikum salam. Na sosai, amma sai samu abin da zai hana shi shakkun, ya fara jin yana shakka ko yana wani mummunan tunani game da Allah wanda bai faɗi ba, aka ce ba za a kama shi ba. Amma duk da haka ya ɗaura zuciyar nan ya rika yawaita cewa amantu billah la ilaha illallah, amantu billah. Wannan shi zai tare maganan da yayi, tunda wasu na ci a gara su ji cewa yayi wani lokaci mutum sai ya je yana da shakku, yana jin wasu abu, na ce idan ya je yana yin wannan tare shakkun yake yi. Na farko kada ya faɗi, na biyu wannan shakkun ya rika tare shi da yawan faɗin la ilaha illallah da yawan cewa amantu billah. Ya fito ko? Na? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Barakallahu fi. Kuma da yawan wannan. Mutum yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana yawan cewa amantu billah. Wannan shine maganin wannan abu nan ne. Shi yasa wani malami yake cewa har in wani ya ce maka ittaqillah, kada ka ce ittaqihi anta. Kada wani ya ce maka ka ji tsoron Allah, kai kuma ka ce kai ka ji tsoron shi. Ya ce maka ittaqillaha, sai ka ce amantu billah. Kada ka rama, ya ce maka ka ji tsoron Allah, duk wanda ya hada ka da Allah, kai koma wurin Allah ko shi ba za ya ba. Ya ce ka ji tsoron Allah, sai ka ce amantu billah. Kada ya ce ma ka ji tsoron Allah, ka ce kai ka ji tsoron shi. Ko ni da waye dama an gaya ma bana jin tsoron shi, ko da an gaya ma wani abu, ko an ce ma haka kawai kai koma wurin shi. Ittaqillah, sai ka ce amantu billah. Ya fito? Subhanaka. Na'am. Ban ji ba? Yalhajuna. Suna faɗi lahaja da su faɗi, su magana, su faɗi abu da harshen su, shine suna faɗi da harshen su, suna maimaita, suna faɗi da harshe. Daga lahaja kaga shi yasa ake cewa lahajan mutum harshen shi magana. To suna magana in suna faɗin abun a harsunan su, suna yawan maimaita. Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا
واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.